danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau a cikin wannan channel ta mai albarka: kotu ta ɗaure yaya da ƙanwa saboda satan naira miliyan 1.700 a Kaduna. Wata babbar kotu a jihar Kaduna a ranar Talata ta yanke wa wasu mata biyu, yaya da kanwa, Maryam da Rukayya, hukuncin gidan yari na shekara 10 saboda satar naira miliyan 1.700 kamar yadda The Punch ta rawaito. An gano cewa 'yan uwan biyu da suka mallaki gidauniyar Jamal Health Foundation sun yi amfani da shafinsu na dandalin sada zumunta don neman tallafin kuɗi na taimakawa marasa lafiya shekara ta 2019. Jaridar Punch ta ruwaito cewa 'yan uwan sun karkatar da kudaden da suka samu daga hannun 'yan Najeriya sun yi hidimomin gabansu. Hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC cikin sanarwar da shugaban sashen hulɗa da jama'a ta Wilson Ojere ya fitar ya ce ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da tallafin, Badamasi Shana, ya yi ƙorafi kan matan cewa ba su yi amfani da kuɗin don dalilin da suka karɓa ba. Wani sashi na cikin sanarwa ta ce wani Alhaji Badamasi Shanono a ƙorafin da ya shigar a shekara ta 2019 ya yi zargin cewa gidauniyar Jamal Health Foundation mallakar 'yan uwan ta hanyar amfani da dandalin sada zumunta ta nemi tallafin kuɗin don yi wa wani Usman Umar magani sakamakon rashin lafiyar da ke fama da ita na tsawon shekara 2. Shanono ya yi ikirarin cewa ya ba wa gidauniyar tallafin naira miliyan 1 yayin da wata mata ta ba da 700,000. Ya ƙara da cewa Jamal Health Foundation ta ƙi ba wa marar lafiyar kuɗin, sai dai ta yi amfani da kuɗaɗen don wasu buƙatunta. Mai shari'a Muhammad Tukur ya yanke wa 'yan uwan biyu hukuncin zaman gidan yari na shekara 10 da zafin tarar naira 100,000 bayan sun amsa laifinsu kan tuhumar cin amana. A wata sanarwa ranar Juma'a, mai taimakawa gwamnan bangaren yada labarai Muktar Gidado ya karyata zargin cewa ubangidansa na cikin jerin gwamnoni da za su koma jam'iyyar mai mulki. Wannan labari wanda za mu kawo muku shi a gaba. Mun gode. In kai sabon zuwa ne wannan channel ta mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Kasance da wannan channel ta mai albarka mai suna Zauren Art domin samun sababbin shirye-shiryen mu a kullum.